Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar sauran barkanmu da yau, barkanmu da sake kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazawa TV da tare da aboki aiki na Bukhari Awal. Masu kalmar sauran kawai da muka saba gabatar muku da shirin wasiƙun masu kalmar sauran ko ne mako su ne zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Insha Allah, sannan kuma kar su manta a koda yaushe muna ƙara jaddada musu tallar wannan gurufin namu mai suna neman ilimin matasa, saboda guruf ce wadda tana da amfani gare mu matasa, musamman mu matafiya zance. Kuma kasan abu idan aka ce guruf kenan ya danganta da ko a ina kake yawa kenan ka gani tana da amfani kenan abin da ya kasance a ko ina kake za ka iya shiga ka tafiyar da lamarin addinin ka yadda kake so sosai idan ka gani ai wannan abin yana da muhimmanci sosai hastan ga matasan mu na yanzu wasu za ka gan su da girman kai su ba su iya abu ba kuma ba su iya su zo gurin mutum su tambaye shi ya koya musu ba yau kaga abu ya zo sauki a waya ne ba ka ganin zai koya maka a sirrince yauwa kana a saman gadon a gidan kake kana gidanka da kai da iyalanka kuna saurari kenan in ma tare za ku saurara ku koyar ka tare za ku koya idan bata iya ba ita ma ta iya kai ma ka iya kenan gaskiya ne da wannan gurbi gaskiya share wannan mahimmanci babban muhimmanci sosai ka baka ganin dalilin wannan gurbin akwai wanda sun hito sun yi bayani irin ci gaban da suka samu to masha Allah haka ake so kenan duk wanda bai da wannan gurbi sai shigar zaya akwai nan ba za a dora kasa wannan bidiyo yana iya shi amfani da ita domin a saka shi a cikin ta insha Allah zaka doki darussa sosai na harkar addinin ka da karatun wanka karatun sallah duk dai iya duka zaka iya duka abin da ya shige maka baka sani ba zaka iya kai tambaya a cikin yau zaka iya kai tambaya a cikin zaka yi karatu a ciki gaskiya ne insha Allah sai ku biyo mu insha Allah domin shiga wannan gurbin to sai mu karanta wasiƙun namu na wannan mako kenan wasiƙa ta farko ce ta Iliyasu Shefu ya ce DJ na'am ina Libya ya ce shi yana Libya kenan Iliyasu Shefu to muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya kare ka kuma ubangiji Allah ya baka abin da ka fito nema amin amin sai kuma wasiƙa ta gaba ta Ayuba Halidu ya ce barkanku da warhaka barkan mu da Ayuba Halidu muna maka fatan alkhairi mun gode da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ta Isa ya ce Allah sarki wallahi gaskiya ka faɗi mu ma mutanenmu kwanan nan mutum 4 suka rasu subhanallah isa to ubangiji Allah ya ji kansu da rahama Allah ya gafarta musu mu kuma idan tamu ta zo Allah ya cika mana da imani haka ne muna godiya isa Allah ya saka maka da alkhairi amin summa amin sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Isuhu Asman yace ina gaida ku Isuhu Asman mu ma muna gaida ka kuma muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi amin summa amin sai kuma wasiƙa ta gaba ta Sufiyan ya ce Allah ya kyauta Sufiyan amin sun muna godiya Allah ya saka maka alkhairi da kulawa mun gode sosai sai kuma wasiƙa ta gaba ta baban Abdul Gaffar ya ce masha Allah jazakallahu khairan a gaskiya na ji daɗi sosai wallahi Allah ya ƙara haɗa mu da kai Allah ya ƙara haɗa kawunan ma'ana baki ɗaya kenan amin ya Allah mun gode baban Abdul Gaffar mu haɗin kai muke so a ƙasa idan wani abu ya shahi dan wannan jaha tamkar ya shahi dan wannan jaha ne kenan duka a haɗa kai a zubutu tsaya mu dauren ki ɗaya a yi wani shahi makwabcinka tamkar ya shahi yawa haka ne to muna godiya wa Abdul Gaffar ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode da kulawa sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Saini Ada yace assalamu alaikum barka da warhaka ban ji ka faɗi 'yan Libya ba mu ma na Libya muna da mutane da yawa a gidan yari haka ne insha Allah ka san ana amfani da ainihin cikakken labarin da aka samu insha Allah saboda ka san ita rayuwa kai amfani da abin da ka san ka tabbatar da lalle cewa haka ne hakika Libya ma akwai sosai ma akwai da yawa amma ana buƙatar a samu kamar bayani daga ɗaya daga cikin wanda suke a kurkuku gaskiya ne to muna godiya ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode da kula kuma mun ji jawabinka insha Allah sai kuma wasiƙa ta gaba ta ɗan gari ya ce Gazawa TV Allah ya saka da alkhairi iya wuya insha Allah wallahi sai ƙasar Nijar Allah ya taimaki ƙasar Nijar da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya amin summa amin don darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ya ƙara da cewa amin ya Allah
amin ya Allah dan gari muna godiya ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode da addu'a kuma mun gode da kola Allah ya saka maka da alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta gajere Hamisu ce masha Allah muna godiya sosai ga Zawo TV Allah ya zazamani da ni Allah ya zazamani da nisan kwana kufi dukkan YouTube channel na Niger baki daya Allah ya taimaka amin summa amin amin summa amin muna godiya ubangiji Allah ya saka maka alkhairi gaskiya kai mun gode sosai kuma wai fatan mu fi kowa ba mu dai mu yi kai ya dai gurguru kuma gaskiya kai muna godiya dai da addu'a kuma ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode sosai sai kuma wasiƙa ta gaba ta gajere Hamisu shi ma ya kara da cewa masha Allah ina ganin nafsan wancan wasiƙa ce to gajera Hamisu muna godiya sosai da kulawa sai wasiƙa ta gaba ta dan talakiya 24 TV ya ce masha Allah jazakallahu khairan Allah ya kare mu da duk inda muke amin ya hayyu ya kai amin ya Allah dan talakiya TV 24 TV muna godiya ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode da kulawa mun gode da bibiya a kowane bidiyo muka dora masha Allah muna ganin jawabin ka to muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka alkhairi amin summa amin sai kuma wasiƙa ta gaba ta Zubairu ya ce ya faɗi gaskiya ne wanda ake bayani da shi kenan haka ne wanda muke tattauna da shi to muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka alkhairi Zubairu mun gode sosai mun gode sai kuma wasiƙa ta gaba ta Anur ya ce wallahi kam haka ne Anur to muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Bare Umar ya ce mu yan Nijar mu yan Nijar da yake dai ba mu fahimce shi ba to muna godiya Bare Umar muna godiya ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi mun gode sosai da kulawa da bibiyan ka insha Allah sai kuma wasiƙa ta gaba ta Malika Yusuf ya ce gaskiya ka birge ni wallahi masha Allah Nijar Malika Yusuf to muna godiya ubangiji Allah ya saka alkhairi mun gode da kulawa da bibiya sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Haru Sani yace masha Allah muna godiya sosai Haru Sani mu ma muna godiya da kulawa da bibiya ubangiji Allah ya saka maka alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ta gajere Hamisu ya kara da cewa maganar ku gaskiya ne duk duniya babu masu wasa da takardu kamar yan Nijar muna godiya da tunatarwa haka ne to muna godiya kamar da kulawa ubangiji Allah ya saka maka alkhairi mun gode sosai sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Marwana Abu ya ce muna bonjour mana ina kwana kenan to muna godiya kai ma muna maka ina kwana kuma muna maka fata alkhairi kuma mun gode da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi wasiƙa ta gaba ce ta Abdurrahman Ibrahim ya ce muna masha Allah Abdurrahman Ibrahim muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ta Nasiru Alhaji Muhammad ya ce muna masha Allah shi ma Nasiru Alhaji Muhammad muna godiya da kulawa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abu dai kawai za a ce ya ce ga Zawo TV masha Allah fata alkhairi zuwa gare ku to muna maka yi maka kyawun fata alkhairi ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi mun gode da kulawa da bibiya sai kuma wasiƙa ta gaba ta Nuhu Adam ya ce masha Allah Allah ya kara basira amin sun amin Nuhu Adam muna godiya da kula da bibiya Allah ya saka maka da alkhairi ba sai kuma wasiƙa ta gaba ta Awwal Musa ya ce muna muku fata alkhairi Awwal Musa mu ma muna maka kyakkyawan fata alkhairi tare da godiya da kula da bibiya Allah ya saka maka da alkhairi insha Allah wasiƙa ta gaba ita ce ta Nasiru Alhaji Muhammad shi ma ya karo mana da wata wasiƙa ce muna godiya yake Nasiru Alhaji Muhammad mu ma muna godiya da kula ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi to akwai wasiƙa ta gaba ta gajeren Hamisu ya ce ka taba wannan namba ban sani ba ko namba ya turo ok gajeren Hamisu insha Allah za a duba kuma dai idan ma mutum yana buƙatar wani abu ne namba zai dauka mai dauki namba wadda kowane bidiyo muka saki akwai namba ana saki kenan kana aika amfani da ita ka dauka idan kana buƙatar wani ƙarin haske ne ko wani ƙarin bayani kenan kana aika amfani da ta kira ya ka tabo insha Allah za a dauke ka za a yi maka bayani da kake so a yi maka insha Allah muna godiya da kulawa to sai wasiƙa ta ƙarshe wannan wasiƙar ita ce ta ƙarshe baki daya ta Mamman Sani TV ya ce ina jinjina ga yan Gazawa TV Allah ya ƙara basira daga Mamman Sani Tripoli
Mamman Sani muna godiya, mu ma muna maka shanjana da fatan alkhairi da bibiyar kulawa, ubangiji Allah ya saka maka alkhairi. Mun gode sosai. To karshen wasiƙun namu kenan a duka na wannan mako kenan. To masu kallon mu mu duka dai muka karshen wasiƙun namu na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokin aiki na Buhari Awwal, ni Sha'ibu Muhammad nake ce da ku mu assalamu, mu huta lafiya insha Allah.